Infro nango application one okay chabara sewo ngane ya ader mfro application ora yawo chine ha wala tala no kine no ader mfro mayo ne akai na hantum ai na hantai ga hantum maga sumagiya gumban du se igiyar ruwa mai sarse ragayar du se ajalin ne to assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh sai wakin na sai kuma cikin labi da ke da kan arke Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanawat kin alkawal samlaram se alkawal ita alkawal tonun de modo. Ita alkawal tonun de modo kin ita application sabu kamun tinda nima bana. Application kin gai bana. Kamun tinda nima bana mat kan de Play Store ndir ka Play Store ya sanawat kin game wogo. Game wogo de mat kan de ago ya chino. Son di ngena ine ka de 25 CD. Aha. Zum gan nego. Kai ruban son fa sidin gano irin ga application samu ko ga game kar sonna game mer inspire mi sin nor kanga bana wal bin inspire bana dairim pro nango application one okay chabaran sewo ngane ya dairim pro application ora yawo chine ha wala tala no kine no dairim pro mayo ne kai na hantum ai na hantai ga hantum maga ga ya a da ngi ba application ku kan ibare din mayo hantum son son da application din mayo ne hantum I didn't cut any did the application of game or hand in here. Need my hunger alarm feeling in a dragon. A hand did that car can answer out in Dingania. Can they for taking the day of father at Ningano can go a man and going to get some book come out in that new banana. I'm going to get some come out in a banana club. Dingana, I'm going to get them download. They didn't go in and download as good. Ha being in a ganda wana onika ganda wana dinu ganda wana kari da something download dinu ka guna no kan gida da aiwe gida download ha being in ya go something download kamma irma na kul bana amma ido ga san bu kana irma hin ga yusu ha so nan go dare za gana go re gano sin gabu not nun gani ga yu gorandi ya gor mo barak download al goro dinu ga yusu mata kan cine ni gaba kamun tinda in ha nur bane a tuke suno gidan gano in kandara sai sabara sai dan aram kai sai subscribe aram ne sai kararwa wani no gana wati kin video sai da ke youtube kana sai kamun tinda min do ku kulu ai sabara sai gungumo da gano karu gutir sai